Ta yaya aka yi na zama matarka? Ga hancinki irin na matata ne, irinki irin na matata ne, bakinki ma irin na matata ne. Yau ka fara ganina, yau na fara ganin ka, amma har na zama matarka ko? Matata ce ba, Allah. Babban magana. Kai, lafiya nan guraren? Da ke faruwa? Matata ce na ganta na tare ta. Matarka? Baiwa Allah matarsa ce ke? Ina fa yau na fara ganin shi. Kai daga ganin baiwa Allah ya kace matarka? Taka ta ina ta zama matarka. A haka ake a garin. Wala matata ce ba ka ganta ba san komai na tafa irin na matata. Ka kiyaye mu fa. Ka kiyaye mu fa. Ba mu hana ka zama guraren nan ba. Ga gorin ɗaurin auren ya zo gurin gaba da shaida. What? Allah wai wa Allah ya hukuri wannan ba shi da hankali ba kiga halin da yake cikin kaza saurari kama hanya ki. Kama hanya ki. Sai za ka ni da matata muna gadon asibiti za mu haihu.